Hi guys. Wallahi ni gani na kai kamar ko kayan masters, kayan mastoci, ko kayan digiri, ka digirgire, ko kayan mina aka cewa ka gama. Wallahi in dai babu kuɗi cikin account ɗinka, you are not digirgirified. You are not mastified. So dole in kana da abubuwan nan ka tabbata a juhun ku daidai yake to wallahi ko run English ka taho kai run English run. Cewa za a yi ai ba ku jiya ba ne wrong yace ba run ba. Don haka if you don't have kuɗi in your account, ware kawai. Saboda wallahi duk abin da kai ba daidai na ba. But if you have this one, olowo, money, kudi, hey, ego, ko me kai salutin ɗinka za a kama ai daidai yayi baka dai jiya bana. Wallahi tallahi daidai yayi. Na rantsa Allah ina yin gayan nan. Na rantsa Allah ina yin yariyan nan. Kana da kuɗi ko kina da kuɗi kenan. The moment you don't have all this one, cover your face and go and sleep.